Irin wannan addu'a da jaruma Zifiriti amarya ta yi wa mijinta irin da ake so dukkanin mataye su dinga wa mazajensu ku su kasance tare da mu. Kafin jin wannan addu'a dai ta fara miƙa saƙon barka da sallah ga lokacin al'umma baki ɗaya. Ta kuma ƙara da yi wa mijinta addu'a angonta kenan a lokacin fitar su sallar idi. Irin wannan addu'a irin da ake son dukkanin mafi yawancin mata su dinga yi wa mazajensu ku kasance tare da mu domin jin irin addu'ar da ta yi wa mijinta kafin fitar su. Barka da sallah aljannata, barka da sallah farin cikin raina, barka da sallah madubin dubana, in ji jarumar Zifiriti da ke gaya wa mijin nata. Inda ta kara da cewa, ina roƙon Allah da ya kare min kai, ya maka jagora a dukkanin lamuranka, sannan ya kare min kai daga sharrin magauta. Ya Allah Ubangiji ya karɓa addu'o'inmu, sannan ya karɓi ibadunmu. Ina maka fatan alkhairi mijina. Ta rufe da cewa, barka da sallah hubbina. Jarumar ta yi wannan addu'a ga mijinta ne yayin fitar su sallar idi kenan. To Ubangiji Allah dai ka sa mu dace. Allah kuma ka maimaita mana amin sum amin.